Yawwa, Abdullahi dan samari. Na ji daɗin ganin ka. Dan Allah wani taimako nake nema. Ina jin ka. Yawwa, yarinya ce ake kaso wai ta faɗi wanda take so. Ta ki faɗa sai dai ta dinga gashi nan zai zo, gashi nan zai zo. Dan Allah shiga wayan nan ka duba ka gani. Wa take so kuma dan waye? Ba don banda abunka sai za a gano wacce yarinya take so a cikin ha. Ai ba zai yi ba. Shi ta waya ana gano wasu abubuwa ne na mutum ko na rayuwarsa irin tarihi ka. Amma shawarar da zan baka ita ce ka koma ka bincika ka tambaye ta ita za ta iya gaya ma wa take so a cikin shi. Amma ita waya ba a gano wannan. Ta ki faɗa ɗauka komai za a iya samu a waya. Wanda ta ki faɗa. Wannan faɗo ne na mutane. To shi ke. Ba haka abu ne. To bari na je na tuntuɓe ta. Wanda da Allah ya taimake mu muke karatu. Ba mu zama irin mutanen nan ba. Da a ce shi ma ya yi karatun nan babu sai ta za ya zo ya tambaye ni dole zai je shi ma ya je ya ɗauki waya bincika har ya nemo da kasa. Amma ya tambaye ni rayuwa kenan. Allah ya kyauta.